Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Sunana Altine Basakwaci wanda kuma ni ke kokarin kawo muku wannan shiri namu na rana wanka wanda masu yi magana kan cewa ba koyon cibi. To, shirin ranan wanka dai kamar yadda muka sani shiri ne wanda koyaushe ke kokarin tattaunawa akan abin da ya shafi arewa da kuma mutanen arewacin Najeriya. Ah, kamar yadda muka saba nazo muku da wani kwararre wanda wato ya shiga cikin wani committee inda a wata jaha suka tsaya suka diddiba matsalolin ilimi da niyyar a kawo wato hanyoyi da za a bi domin samu ci gaba. Amma kafin gwada muku shi bari mu yadda muka saba. Ah, zamu kewaya mu tambayi arewacin Najeriya shin a ganin su wani kalubale sha'anin ilimi ke fuskanta a arewacin Najeriya? Abin da ya kawo harka taɓarɓarewar ilimi a arewacin Najeriya rashin kulawa da ya kamata a ba malamai, saboda babu da ilimi za a iya samu tasiri in ba a kula da malamai sosai. Duk abin da suke so ya kamata a yi musu shi. Na ɗaya, yaro in ya tafi makaranta ba a tabbacin ya je ko bai je ba. Sannan na biyu, gwamnati ita ko ba ta binciken makaranta shin ana karantar da yaro ko ba a karantar da su. In kai dai ba yanzu halin da kake malamai su a ƙarshe wanda aka bin albashi. Akwai malamin da ka baro gida ne bai ko ba abin da ba zai baɗiya ne babu. Sai a ce an kashe kaza an kashe kaza ga ɗike shi amma ban gani ga hili ba. Abin da kawo taɓarɓarewar harkar ilimi a Najeriya shugabanninmu da yake ba su tausaya mana ƙasa gare su da abubuwa da suka lalace ya kawo ci baya na ilimi. To, madalla. Masu kallon mu a wannan shiri na ranar wanka yau muna da bakuncin Dr. Shadi Sabe. Dr. Shadi Sabe dai wato wani ne matashi wanda ke gwagwarmaya kuma wanda a nan da ya ji Sokoto ya yi suna wurin gwagwarmaya da kuma nashi wato ra'ayi akan abubuwan da ya kamata a ce ilimi ya fuskanta. Ina ganin ma kila saboda ya tabbata kuma ya jaddada da cewa lallai yana da ra'ayi kuma ya san abin da suke yi kuma ya san abin da yake son a samu harkar ilimi shine ya kafa tashi makaranta wadda ake cewa Brilliant Footstep International Academy. Dr. Shari muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na ranar wanka wanda masu iya magana kan cewa ba a koyon cibi. Na gode sosai. To, kamar yadda na ce kai matashi ne wanda ya kasance kana cikin masu gwagwarmaya kuma waɗanda idan da su haga ana magana akan ilimi sai yana da waya su rufe bakinsu aƙalla sai sun ce wani abu. Ina ganin shi ya sama a gwamnatin jihar Sokoto aka ɗauko ka ga ka matashi amma aka sa ka cikin manya tsofaffi da kuma ƙwararru waɗanda kuma da wato tsofaffin ma'aikatan gwamnati aka sa su cikin wani kwamiti wanda ake buƙatar ya binciko matsalolin ilimi a jihar Sokoto kuma ya bada shawarar yadda za a yi domin a shawo kan wannan matsala. Doctor, bari mu dan bincike ta. Shin wannan binciken naku a takaice mi ya gano? Na farko, yanda ka ce akwai matsaloli da yawa da yake fuskantar ilimi ba nan Sokoto ba duk arewacin Najeriya. Kuma abinda in zan referring to wannan shugaban Senate Saraki ya ce muna kan kaman
muna cikin wani yaki dan duk duniya aka ce cikin wani statistics cewa muna da yara da ba su cikin makaranta out of school children kenan sun kai million 20 kwale duk duniya amma cikin su million 10 na cikin arewacin Najeriya duk duniya waɗanda yara waɗanda kamar suna cikin makaranta waɗanda ba su cikin makaranta million 20 amma 10 da rabi ma suna cikin arewacin Najeriya ba ma Najeriya ba to arewacin Najeriya ka san da cewa muna cikin wani matsala da in ba mu hada kai ba magance wannan matsala za mu samu kanmu cikin wani crisis da ba mu taba tsammanin ba wannan aikin da muka yi kawai muka gano cewa ba a kawo ci gaba in ba a san inda matsala yake tabbata shi yasa muka bada shawara a yi survey a gano menene bukatocin makarantun Sokoto kafin a ce ga abin da za a yi a magancin matsaloli da suke ciki aka kafa wani committee da aka ce school specific needs assessment committee da ya shiga kowane makaranta ya je diddige ya fidda matsaloli da ke ciki kuma ba wai matsala ba kuma muka fidda da kudin da ya kamata a gyara makaranta abin da ya shafi ginonin makaranta abin da ya shafi malaman makaranta abin da ya shafi duk abin da ya hada nama abin da ya zo ga irin committee na shawarori SBMC da PTA da komai muka je muka yi wannan bincike kuma alhamdulillah muka mika ma gwamnati report namu da recommendations da komai aikin ina gani mun amfani da masu shiga cikin wannan makarantu ba sun kai mutum 200 da wani abu kuma muka amfani da lecturers daga jami'a daga College of Education da duk high institution da nan Sokoto kuma da yanzu da alhamdulillah muka fidda report da yanzu yana hannun gwamnati kuma kowane makaranta muna da makarantu sama da 2000 a Sokoto kuma muka yi sampling makarantu guda 400 kuma cikin su akwai makarantun secondary dukkan su muka covering da makarantun primary sun kai 200 da wani abu kuma halin da aka ciki yanzu kowane makaranta yana da nashi report da ya shafi duk matsala da a cikin makarantar hatta kudin da ya kamata a kashe na gyaran wannan matsala da abin da ya kamata a yi ga malaman da ba su da takardu da ya kamata su je ai upgrading malaman da ba a taba musu wani training ba mun fit da su malaman da su ma an ba su irin subject da ba su iya karantar makarantu da in ka shiga cikin shigaga malami guda yana koyar da yara 200 da wani abu kuma abinda an mamaki sai a zo cikin garin Sokoto a ga wani makaranta malami guda bai da dalibi 30 zuwa 40 to wato kana nahim a cikin jaha guda wanga gari ana samun malami guda yana karantar 200 a wani wuri a iski malami guda yana karantar da su kasa maybe ma 40 kwarai da gaske malami kwarai da gaske to cikin maganarka naji ka maganar malamai inda ka ce hadda matsalolin malamai waɗanda kila ba a saki ƙara tura su domin su ƙara karatu ba wannan ya tuna min tunda muna magana ko shi muka magana idan muka yi magana akan jihar Sokoto ko muka yi magana akan jihar Katsina ko muka magana akan jihar Borno yawanci mun san matsalolin mu da al'adun mu na na arewacin Najeriya kusan abu guda ne kwanan baya muka ji kace nace ya taso a jihar Kaduna inda ma ana son a kori malami kusan 20,000 da wani abu kai matsayinka na wanda ya wannan bincike ya kacin kai wannan matsala ta malamai akan wannan matsala ta tabarbarewar ilimi a arewacin Najeriya wannan matsala da aka kawo cewa za a kori malaman 20,000 da wani abu a Kaduna na ga in an ce za a yi shi don ci gaba kila a kawo kwadarin malaman su shiga azuzuwa kuma a samu ingancin karatun da ya kamata sai a ce yana da kyau amma kaga gwamnati aikin shi ba wai ya
ya kawo magani ga wani matsala kuma ana maganta shi kuma a fidda wani ciwo daban mun tahi wani gari garin nan akan machine muka yi awa 3 kafin mu kai ga makarantar ni na san akwai malame da yawa ko an ba su miliyan guda ga wata ba za su zama cikin garin nan ba za su iya zuwa can su zauna da muka je ma shi malam ko turanci bai iya ba tawo amma gashi da takardu amma sai da muka mishi addu'a kuma muka ba shi kyauta kunka ji dadi ne muka ji dadi ne dan kawai me yayi sacrificing ya zama cikin wannan garin abin da ya kamata gwamnati yayi irin wannan matsala ya kamata a duba malaman za iya kara musu wani experience ko training ya kasance capacity su zai iya karuwa duk wanda misali ba zai iya ba sai a tura shi ba wai za a kore shi aiki ba misali Kaduna an samu wasu abubuwa factories da dama da za a yi iya reposting wannan malamai duk wanda za su zama abinda muka cewa trainable za a iya kara musu kokari cikin irin su in service training da sauransu kaga su ana iya barin su su ci gaba da wannan sai a dauki wasu wadannan kuma a yi reposting nasu zuwa wasu sectors of the economy hak amma mu gaskiya ba ma goyen ba a ce wai a kori malamin 20,000 da wani abu dan ba mamaki wanda za su zo ma su yi replacing din su da shi duk guda ne so kaga ina gani malam a takeice irin problem na Kaduna abin da ya kamata a yi na farko a duba malamin tukuna nawa aka ba su ka gane ko sai a samu abin da za a dinga ba su da za a samu kwararrun malamin ma kwararrun graduates ma su shiga cikin harkan teaching to wannan doctor ana ganin kawai ita jihar Kaduna ita ce ta samu wato tayi wannan abi ana ganin cewa kusan idan aka bi jihohi na arewacin Najeriya kila idan za a wa malamai jarba za a iski kila in ma ba su wuce Kaduna matsala ba kulalle ba za su kasa matsala ba shin ainihi ma wannan matsalar kai a ganin ka me ya kawo wannan mugun tabarurewa akan harkar ilimi wanda muka sani cewa a docan dori a yawancin Najeriya mutane ba a cewa gaba ɗaya sun yi karatu ko kuma mun yi karatu kamar na kudu amma dai ɗan kalilan da suka yi karatu za ka ga cewa ko tura ba su gora musu turanci da sauran so me ka gani ya kawo wannan mugun tabarbarewa a jihar arewacin Najeriya to wannan tambaya babban tambaya kenan saboda kowanne da nashi lai siyasa na da nashi ɗan siyasar mu kaga yawanci in an duba sai a ga ana bada da emphasis haka akan budget misali sai a ga abin da ya shafi ilimi da health haka da abubuwan an fi ba su muhimmanci amma kaga sai a ga ƴan siyasa sai su amfani da shi kaga ne ku aita abubuwa da bai kamata ba na biyu kuma sai a ga su malaman sai aje makaranta malami ma shiga aji ma sai zama mishi masala iyayen yara ma basu damu ba canda sai kaga iyayen yara suna zuwa makaranta su tambaya me aka yi sai aga malamin ma su bi yara har gida a tambaya me suka ci me yasa basu zo makaranta kuma sai aga in an ba da kudi ga gwamnati ai aiki za ai aiki standard me kyo amma yau sai aga makaranta da aka gina shekara 2 ya kai yanzu duk ya rushe saboda an ba da kongila shi dan siyasa babu ruwan shi ko ya ci kudi ko bai ci ba sai aga an samu ba a ba da wannan gaskiya da ya kamata ga ilimi sai aga shekara da shekaru komai ya lalace kuma manya kuma babu ruwan su yaran su ba cikin makarantun gwamnati suke sai kaga duk abin nan na makarantan gwamnati babu wannan abin da aka cewa political will kuma mu ma da muke da dan
kokari mu wani abu kowa ta kan sheke sai kaga komai ya lalace sai an maida makarantun gwamnati kaman wani wurin da kawai ana zuba shara yara kawai su je su dawo doctor wasu na ganin cewa yana yiwa idan muka ce can dori akwai ɗan makaranta kalilan kuma suna da sun samu mulki sun samu wato ilimi sosai wasu na ganin kowai yawan mutane ne don wasu na cewa ai abin da yasa yanzu ba iya karantar da yara kamar da saboda yanzu wato mutane sun yawa akwai yawan jama'a kana ganin wannan ba ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake samun ilimi malam ni ban yarda da wannan ba saboda in ka lura yanzu yara in sun kare makarantun jami'a da wuya ka samu wanda yake son ya shiga ya zama malamin makaranta inda aka fito sai ka ga malamin makaranta yana da daraja ga al'umma amma yanzu darajar mutane shine abinda suka samu amma yanzu babu aiki a Nigeria da kaskancin kudi kaman zaman malamin primary ko secondary sai a ga kwararrun yaranmu da ke kare jami'a ba wanda yake son ya tsaya ya aikin karanta su saboda ba a biya yanzu wallahi makaranta ba gini ba malami ne in yanzu gwamnatocinmu za su iya biyan malamai yanda ana biyan mutane gabanki sai ka ga za mu samu kwararrun malamai wanda shi ya iya abinda yake so kuma ya kamata a samu tsari da za a dinga bin don akwai tsaruwa da akai amma bin shi shi a matsala sai a ga wasu wurare ma in ka je sai ka isko babu ma plan gaba daya akwai malamin ko babu ba a sani ba sai ka je wani makaranta akwai malami isasshe wani ma babu shi mun je wani makaranta suna da dalibai sama da 600 amma malamin su guda uku kawai har da headmaster ciki kaga yanzu irin wannan ya kamata mai ya kamata an samu an ƙara malamin bancin wannan ya kamata arewa mu duba mu ƙara albashin malamanmu na makaranta in mun haka sai kaga wallahi yaranmu in sun kare jami'a ko COE ko ina ne ko poli sai su ga suna tarosin su shiga wannan harka to malalla doctor tabi'a wannan shiri ne mu kewaya su ma mutanen cikin wato su ma mutanen arewa ji nasu bayani yau mun dan kewaya mun tambaya arewa su a ga nasu gani wadda mai hanyoyi ko kuma wacce hanya za a bi domin inganta sha'anin ilimi na arewacin Najeriya. Aka ce hanyoyin da za a bi a gyara waɗanga abubuwan gwamnatoci su ji tsoron Allah su dibi abin da ya dacewa ga malamai ga kuma kawo irin littattafan da aka kawo wacan da don hadda majalisar ɗinkin duniya mun san tana kawo littattafai amma yanzu wallahi babu su a tabbatar da cewa kowane lungu kowace karkara an gina makarantun ne na boko a gina na arabic islamiya ya kamata a kula da malamai duk nasarar da za a samu to za a same ta ne ta wajen malamai yanzu malamin ritaya bai samu kuɗi ne ba to wancan ya gani da an kai wa wanga shi ma bizo shi wato bai doka abin da gaske amma da malami ya gama aiki ne ko wata ya kare an biya shi wani aka biyan kowa ka gani ko in an biya shi wani aka biyan kowa an ba shi dulmi ne da komai da mafi ne an ba shi to ba a ba shi ba to yau shi ya gani mutum zai yi aikin nan baiwa madalla doctor ka dai ga masu mai arewacin Najeriya irin abin da suke tunanin idan aka bi shi za a iya a ƙara ingancin ilimi a arewacin Najeriya doctor za mu so mu tambaya mun dai ji cewa akwai matsala
kuma akwai matsaloli kowa ya san akwai matsaloli ga harkar ilimi a arewacin Najeriya. Yau abin da zamu tambaye ka matsayinka na kwararre bayan dai mun kai magana akan cewa a ƙara ma mallamai albashi, shin wai wannan matsala kana ganin ta gwamnati dai ce koko dai a'a akwai wasu matsaloli bayan matsalar gwamnati? Ta farko yanda na ce na gwamnati laifinsu da zan abin da na ɗaya a cire siyasa da harkan ilimi. Gwamnati in yayi wannan a kawo mutane ƙwararru cikin harkan ilimi na ɗaya. Na biyu al'umma kuma muna da nasu namu role da za mu play namu kokari da ya kamata mu yi. Menene shi ya kamata kowa ya koma unguwanshi ya je makaranta da a cikin inda yake zama ya je ya tambayi headmaster dan akwai komitoci da aka kafa kowane makaranta duk wanda yake wani wuri da akwai makaranta ya kamata ya je ya kasance yaron wani yaron kowa ne sai a ji a ga wani gudunmuwa za mu iya ba yaranmu da yake makarantuncin mu. Na uku kuma malaman da yake koyawa a makaranta mun san akwai wahala sosai kuma akwai lada shi yasa wasu na cewa yana lahira amma duk da haka ya kamata malaman makaranta su doki wannan aiki ga amana don wasu makaranta in ka je sai a hankali malamai suna staff room suna hira yara na aji babu abun nan kuma masu kwangila su ma su ji tsoro Allah da in ka je makaranta inda aka kai kujeru yau in ka zo gobe sai ka ga duk ya lalace don babu quality kuma su administrators na makaranta in ka je makarantu gwamnati sai ka ga admission ma babu tsari sai ka isko an admitting yara da yawa kuma duk da haka sai ka ga babu ran da za a kare ta wani lokaci kuma wannan na haifa da yawan yara a aji sun kai 200 da wani abu 180 kaga irin haka nan karshe kuma in ina gani dukkanmu ya kamata mu dauki wannan matsalar ta ilimi shi a matsala na daya da ya kamata kowa mu samu haɗin kai mu zauna mu ga ya za mu yi kai ka ban magana gwamnati kai a matsayinka kai kanka me za ka yi ka kawo wani taimako ga irin wannan matsalar da muke ciki. Gaskiya ne. To doctor kamar wanda muka lura kuma kamar wanda muka ce ka shiga cikin kwamiti wanda suka yi aiki suka zakulo matsaloli na yadda za a yi a gyara ilimi a tumma dai ba a ce a jihar Sokoto ba wannan muka ce muna amfani da abin da aka gani Sokoto kuma a ce kusan arewacin Najeriya don idan aka diba wato abubuwan kamar da suke kusan ko ina haka nan jihar Sokoto da kuka ba da na kwamiti menene fatakka kuma me nake ka kallon wannan kwamiti naku aikin ku dai mene ka ha ganin amfanin shi da kuma fatakka zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto domin tabbatar da abu da kuka yi ya zama ya yi aiki kuma an ci nasara domin farfaɗo da ilimi a jihar Sokoto? Na san wannan aiki da muka yi aikin da in za a amfani da shi babu tabbas insha Allahu za a samu ci gaba misali ga makarantu da muka zagaye sun kai 400 abinda muka yi zai costing gwamnati sama da biliyon 40 kuma wannan kudi shine kudin da za a yi gyare-gyare duk abubuwa da yake shafin makarantu. Na biyu kuma mun kawo matsaloli da ya shafi su karan kansu malaman kuma mu muna gani insha Allahu gwamnati in za su dauki wannan report su yi aiki da shi yanda ya kamata ba da sa siyasa ciki ba ina gani insha Allahu Sokoto nan da shekara 4-5 za a dai samu an dai
kawo wani sanyi ga masalan nan da kowa ke fari da amma dokta kai magana wajen kuɗi biliyan 40 ina ji hasu kuɗin samun kuɗi irin waɗannan domin ta inganta ilimi yanzu mun san cewa akwai matsalolin kuɗi ya kamata ayi wani haɗin kai ga kungiyoyi ko masu kawo tallafi ga gefen ilimi misali UNICEF the United Nations the SDGs da abubuwan nan kuma ko ba haka bane in za iya doki abubuwa da yake da muhimmanci a dai fara da su misali mun zagaya makarantu 400 ko da rabi za a samu tunda yanzu wannan shekara ayin budgeting billion 50 da wani abu ga gefen education ilimi amma ba gefen ko ga yowa ko ga rabin aiki za a yi a dai sashi ko da shekara 4 ko 5 shi yasa nace a cire siyasa ciki irin wannan report za a iya doke shi kaman plan ne ko ba ga wannan application ko ba wannan ba a yi ta bin shi a hankali amma ya kasance kowane lokaci ko da kadan cikin ta za a iya wani aiki to ya ake kallon niyya shi ta wannan jihar Sokoto da ya kawo wannan committee ya ake kallon niyyar shi magana gaskiya alhamdulillah tunda muka fara wannan aiki ina ba da shaida cewa babu rana da aka kira ni cewa ga abin da zaka yi ga wanda zaka sa ga yanda zaka yi shi kowai dai aka ce wannan aiki amana ce kuma ba wanda ya shiga cikin harkan da muka yi alhamdulillah muka samu free hand kuma shi governor mun sha meeting da shi mun zauna mun samu wannan tabbaci cewa insha Allah yana da niyya mai kyau yayi aiki da wannan report da aka bashi to masha Allah da muna da lokaci na tabbatar za mu ci gaba da tattaunawa domin kuwa kowa ya san harka ta magana ilimi da kuma wato lalacewa da durkushewa da ake kallo na ilimi a arewacin Najeriya wato ya kai wani mizani wanda kullum ma a ko'ina shi ake tattauna a kan shi yau dai a shirin namu na rana wanka wannan shi ma abin da muka tattauna kenan wani lokaci ma za mu sake zuwa akan wannan saboda girmanta anan muna godiya ga Dr. Shabe muna godiya kwarai da gaske masha Allah Dr. Shabe ya taba shigowa cikin wannan shiri yau ma gashi ya shigo kamar idan muna alƙawari masu kallon sauraron mu nan muka zo ƙarshen shirin wanda ni Altin Musakwace ke kawo muku kowane sati wanda kuma kamfanin Nozon Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawowa mun gode Ranar wanka.